muna gaishe ku. Wanda sako na zo albashiri na fito gunku. Aisha mata ta Aminu Kano bato na haku. Ni ma ta da ta samu dan yayi kamar oganmu. Murnar mu dole ji mu. Usman dan ya ci suna dan fari mai kima. Abun Aminu Kano lallai tilas a ganshi da himma. Baban mu yayi halin baban shi na taimakon al'umma. Yayo haƙurin mamarsa ya biyo halin babansa. Wannan shi ne asalinsa. Haihuwa ne mamadin daraja da daddakon girma. Duk wanda ya yi aure gurin shi haihu ya yi daɗin girma. Yau Aisha da Aminu Kano a zamansu sun yi daɗin girma. Usman ɗan ɗa kyakkyawa gashi fari ina musan kowa. Dan Aisha ya wuce kushewa. Dan Aminu Kano ɗaɗan maiwa. Usman yau ka sani kai dace nan mahaifa kai mata. Abban kana ƙaunar ka ƙwarai da gaske kai samun gata. Fatan mu ka zama mai tausan sagun ka haka muke fata. Abban ka hakika ya kai ɗa. Gwarzo masanin tuƙin mota. Usman dan Aminu Kano. Haihuwa nema ba nema abin darajar kowa. Ga Aminu Kano da Aisha a yau sun yi dacen ɗa. Ya ci sunansa Usman, Allah ya raya farin ɗanɗa. Rabba Allah zan sa wanda yake yi min koyaushe. Rabba Allah sarkin nan da ya zarce yi masa kushe. Ya dukkanin bayi a gurin shi muke zuwa mai tashe. Allah ka ƙara daga ni waƙar da yau zanai ni. Da fadin tsara ta ni ta aice ba ta kuma. Kai salatanka Allah gun Muhammadu manzona. Wanda gun daraja shi ne kamar wa kyakkyawan suna. Sa'ali da sahabu gaba ɗaya duka sun yi mai ƙauna. Masu albarka sun darsa sun ɗauka. Yawa da ma iska sun masa soyayya matuƙa. Rawa daraja ɗan nan ya ci suna mai girma. Ɗan Aminu Kano lallai kun yi gadon alfarma. Allah ya ka hannuna ka kai riƙon dama. Ɗan Aisha sholi kai na ce da kyan hali a rayuwar ka ba kulli. Usman ɗan Aminu Kano ka kai. Aisha da Aminu Kano riba ta ƙauna yau kunci. Kun samu dandanku a zaman ku na rayuwa ba kwa kunci. Usman amana ce Allahu ya ba ku ya maku duk yanci. Rainai shi ku fara ku saka shi yadda ra. Tarbiyyar shi ku yi lura ku kula shi kar da yau fama. Shamsiyya maman Faruk tilas na sanyo ki. Kun samu da mai kunya ga Usman mai kirki. Mata Aminu Kano maman su Sadiq a gaishe ki. Mama agun Ali, mama agun Faruk, Sabu Bakar Shamsi ya gaishe ki.
ranar na gansu sun murnar Alhaji Malam Abdulkadir na mu mai kima Fatima Allah gunki ya jaddado rahama Allah ya rahamshe ki ya haska makwancinki ya shirya bayanki annabi ya yi maki alfarma haihuwa ni'ima da nema haɗin darajar kowa ga Aminu Kano da Aisha a yau sun yi dacen da ya ci sunansa Usman Allah shara ya farin danta Alhaji sai da nasa shi ma ranar yana murna kaka abun Usman Allahu ya saka aljanna Malama Salamatu nan sanya kana murna kaka ta wajen momi mama mun gaishe ki kin samu jikanki Usman mai tarin girma haihuwa ni'ima da nema haɗin darajar kowa ga Aminu Kano da Aisha a yau sun yi dacen da ya ci sunansa Usman Allah shara ya farin danta 090 6442 8180 Mahmud Wai haihuwa